jam'iyyarmu shekara hudu kenan muke ciki ba mu karasa ba. A cikin shekara hudu sun kashe mana jam'iyya. Gashi yau an waye gari daya daga cikin shugabannin namu ma suna cewa ba za mu ci zabe ba. Ba za a ci zabe ba dan ba a yi adalci ba. Mun kori PDP ne saboda muna ganin ba su yi mana adalci ba. A ce wai gwamna shi yake karban kuɗi daga 'yan takara ba gwamna ne yake ba 'yan takara kuɗi ba. Ba mu taɓa ji ba mu. Amma yau sai ku je a ce za a yi takara ka buka tara mutane za a yi kato bayan kato waye mutu waye su ma. Sai ka je ka ba gwamna kuɗi sai a rubuta maka a ce kai ka ce. Kowa yana badakalarsa ne in kana da uwa a gindin murhu a Abuja a fada shugaban kasa a je daga can a buga a Oshumale ko a buga a gwamna a ce maka an canza to jama'ar rasulu shin in kai gama da baraka ai Allah ma zai tasa yanzu Hajiya Najatu Muhammad tana cewa bata sauya zani ba kenan bata sauya ba gwandama da yanzu idan ba za a baka zabin ka ba tun daga primary election fada min su kuma dumbin mutanen nan miliyoyin mutanen nan da suke goyen bayan wanda aka bai bada kuɗi ba aka kada shi ka ce masa za su zo su kada wa wannan kuɗi bata sauya zani ba kenan ba bata sauya ba tsakanin bare da bana a babu ai ko shi kansa shugaban kasa ya ce kowa ya zaba abin da ransa yake so matar shugaban kasa ta fito ta ce kowa ya zaba abin da ransa yake so saboda me saboda su ma sun tabbata ba adalci misali a Kano an zalunce mu ba yanda za a yi in ba su canza mana ganduje ba za mu zabe su saboda mu ba bayi bane kalaman na Hajiya Najatu Bala suna haska yadda ta yi tsami wanda Bahaushe